Assalamu alaikum yan uwa. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokaci. Sunana Muntazir Hassan Abdullahi. A yau insha Allah tutorial mu zai yi bayani yanda zaka mai da group WhatsApp ɗinka admin ne kawai zai iya magana. Ya canza foto da canza description. Ma'ana admin ne kadai zai iya magana kuma shi kadai zai iya canza foto ko description. So da yawa mutane kan buɗe group sai waɗansu mutanen cikin group su dinga canza mai salo, ma'ana su dinga canza irin su photo description. Shi kuma admin baya son haka, kuma baya son ana turo sako in ba shi kadai ba. A yau insha Allah tutorial mu zai bayani akan haka. Na haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon ba tarewa. Da fari zaka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Da waɗanda suke ba sababbi a zuwan wannan channel tawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda bidiyo na masu muhimmanci za su dinga wuce ku. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka sai ka nemi group ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga sai ka danna waɗannan 'yan layukan guda uku. Za ka nemi group info ko information sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga sai ka nemi group setting sai ka shige shi ma gashi nan sai ka danna wannan na farkon edit group information, gashi nan only admin, gashi nan sending message only admin. Dan sai mu koma back kenan. Gashi nan ya ban dama ya ce you change this group setting to allow only admin to edit this group information. Sannan ƙasa kuma ya ce min you change this group setting to allow only admin sending message to this group. Ma'ana ni kadai zan iya tura sako a cikin wannan group, ko wani ya tura sako ba zai shigo ba sai in ni na je na cire wannan abu sannan sako ne zai iya shigowa. Yanzu ko da wani zai je ya canza min description ko kuma hoto na group ina ba zai canzu ba sai in na je na cire wannan abin. Sannan kuma wannan da kuke gani admin ne kadai zai iya magana, babu wanda ya sai ya yi ma magana. Nagode da ziyartar wannan channel tawo. Allah ya bar zumunci.